wanda ka so na yabe shi ya san da ni. Allah dan annabin da kake wa yabo duka zamani, da faɗa da faɗin shi yarda ayowa ka ai mun lamani. Salatan nan da kake wa mubattali na saman Isa da Musa wanda idan shi da tozali, mai manan sakririn Allah sirkin Saidi Ali, mai sa kudura abin da ya so don Allah kula da ni. Girma kasanka annabar matsayin na kasanka ne, ka tattara kauni duka tafin hannayenka ne. Fa'u da ku ake naɗa sarki masu farin uba, sai kun so rabbana zai so wallahi kuna gaba. Ashabu da ku aka yi aikin da a yau ba mu yi shi ba, kun tattara ayyukan ku ne kuka zama na magani. Mai nishakti jana a taka muke tsaye, fiyali ɗan umma na garjalil gai ba a zagaye, ɗan fodi shehana Usmanu wuyan masun kuye, Ibri mara zumi da fito hati shehu ku sha da ni. Girma kasanka annabar matsayin na kasanka ne, ka tattara kauni duka tafin sai ka ɗauki mutum da fagon sai killatu. Yau ɗan faida ashe a cikin himmar ka ya himmatu, ba ma ali da faida har da wani za a zamani. Aikin ƙawon halittuwa ya iso bashi ba, ɗaya ce ta cikin guda ɗaya na ashe ba san ki ba, ta cikin Allah da annabi ni ban san da wani ki ba, ke ce ɗaya garkuwa don Allah ki mini izini. Girma kasanka annabar matsayin na kasanka ne, ka tattara kauni duka tafin hannayenka ne. Assalamu alaika babullahi na can sama himkaya, gaidan Allah dalilin kulli zaman ta da lafiya, na ɗayan da ake batu wallahi a san ka iya wuya, na ɗauka babu ranar fashi ni kai ne da ni. Ina wani gagabi billahi ne, ni'imar Allah ashe kai ne rahamar sha bayyane, guzurin bayi aminin layi badaɗin rabu ne, bardin kake kabuwa yi buwa ya mai daga zamani. Girma kasanka annabar matsayin na kasanka ne, ka tattara kauni duka tafin da kai na fake mai ba ma ko'ina, sanadin mahashar muradina na yabe ta shafiyana, wa za mu faɗa idan ba kai ba bibu malazina, kai kai na jiran na yi wa hidima tun babu ni. shi na kan ce la'ina, kana da lastu manzan Allah kai ka faɗa bala, kai ne komai da komai namu da kai muka san ala, sirrin halara guda hudu launin
fushi kuma kai tsaye zai je gun rabbana da bukatar yi mana magani. Magana shi ma sun tattaru har wanda ya saka jirgi sun haɗu sun tattaru da gwanin kyau har da mai iska duka dai sun tattaru ɗaya ne mai sanya Allah a zahiri ko ba girma ƙasanka annabar matsayin na ƙasanka ne ka tattara kauni duka tafin hannayenka ne su ne ko a mace in ban da shi su man daɗi nake magana mutuwar ita ma da shi na ce a faɗa ina ya gwanin ma ashe dai baya shi kunjin kudura ta farkin tsirani shi ne nake magana mai bani ya sha da ni furcin Allah nake zance shi ne ya sanar da ni ruhin Allah nake magana wa za ya tsayar da ni na cikin Allah nake so in cewa zai ja da ni girma ƙasanka annabar matsayin na ƙasanka ne ka tattara kauni duka tafin hannayenka ne Allah zai ce ayi shi ne ɗaya wanda Allah ya ce komai magani shi ne ka taɓa shi ka taɓa Allah canjin yanayi lalle lan rabbana kenan kuma shi ne magani. Ashe ka ɗauke mai daɗa lokaci yaran Allah ashe kai ne mai babban tabbaci nasarar daga kai ta samu ashe kai ne mai lokaci girma ya tattare ya duka kai masala girma ƙasanka annabar matsayin na ƙasanka ne ka tattara kauni duka tafin hannayenka ne gun makura wato jamil adadin komai da komai gun na ɗayan kada ba misal ma'ana ta mai salatil fatih ga tagun bilal ka haɗa da dukan sahabbai har da sharifai magani. Ƙara bani kulawa na yi kai ma yabo ya annabi ƙara bani abin sha mai babban rabo ya annabi murtada ɗan abdu na bar rahama mai yabo a gare ka nake yabo dan Allah ka